بسم الله الرحمن الرحيم هدو برمتو ونم ماكم ذات اي مغانا ني اكن توبلن جينا ايالي ده حنيو يوم باسو كاريا غوديا تاتا بتاقى الله وبنجي جين تاليكي وند اتكي اللي تابين سمي جرماي كي تشوا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون معنا أتكين آيو ينسى نيمي جرمادة أو كاكايا حال التاموك أبو كان زمانكو دقا تشونكو سبو دكو سامي سكوني دنسوا أو رنسو يكو مسان يسو يادة توسيات أكانونكو Allah a cikin wannan abu akwai ayoyi masu yawa ga mutanen da suke tunani ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk wanda ya bi tafarkin su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lalle samun tsarin iyali a cikin rayuwar dan adam ɗaya ne daga cikin manyan ni'imomin Allah mai girma da buwaya lalle Allah ya bayyana wa bayinsa wannan ni'ima a cikin littafin sa mai girma inda madaukakin sarki yake cewa wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun ma'ana Allah ya halitta muku abokan zama na aure daga cikin jinsunku saboda ku sami nutsuwa a tare da su ya kuma halitta muku ƴaƴa da jikoki daga abokan zaman naku na aure ya kuma azurta ku da abubuwa da suke faranta rai yanzu duk da waɗannan abubuwa ne kuma kuke hada Allah da wani a wurin bauta ku yi imani da bata ku kuma kafirce mu ni'imomin sa Iyali iri ne na samuwar al'umma kuma nan ne wurin sansanin farko na baiwa al'umma kariya saboda haka addinin musulunci ya muhimmanta gina iyali akan turba mai ƙarfi da inganci ta yadda zai sami haɗewa abinda zai kai zuwa ga tabbatar da soyayya da tausayi tsakanin waɗanda suke ciki ta yadda aminci da kwanciyar hankali za su karaɗe dukkanin al'amuran rayuwar mutane na zamantakewa saboda haka ne shari'ar musulunci ta zo da wajibcin yin taka tsantsan wajen zaben abokin zama na aure wanda irin wannan zaɓin zai haifar da kwanciyar hankali a rayuwar aure haka ma shari'ar musulunci ta faɗakar akan muhimmancin ɗaukan alhaki ta dukkan fagage na ɗawainiyar kuɗi da na zamantakewa da na mutuntaka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ya ku taron matasa wanda duk yake da iko a cikin ku to yayi aure saboda shine abin da yafi taimakawa wajen hana gane-gane da kuma kiyaye alfasha wanda kuma ba shi da daman yin aure to ya kame wannan shine magani a gare shi haka ma shari'ar musulunci ta bayar da kulawa ta musamman wajen tarbiyantar yaya akan kyakkyawar turba da daura su akan alhakin da yake daidai da kansu na addini da na zamantakewa da na ƙasa abinda hakan zai kai zuwa ga gina tsarin iyali mai ƙarfi da nagarta ta hanyar da dasa kyawawan ɗabi'u na addini da na zamantakewa da na al'adu masu nagarta a cikin zukatan yaya lallai yaya amana ne a wuyan iyayensu Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijara ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani ku katange kawunanku da iyalanku ga barin wutar da mutane da duwatsu su ne makamashinta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lallai Allah zai tambayi kowane mai kulawa akan abin da ya bashi kulawa da shi shin ya kula da shi koko ya tuzartar da shi kai har sai an tambayi mutum akan iyalan gidansa haka ma idan yaya suka zama nagartattu hakan wani abu ne na jin daɗi da kwanciyar hankali ga iyaye maza da mata a duniya da lahira Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama ma'ana sune waɗanda suke cewa ya ubangijinmu ka bamu abokan zama na aure da zuriya da za su zama mana jin daɗi da kwanciyar hankali a gare mu ka sanya mu zamo jagorori na masu tsoron Allah
annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa idan dan adam ya rasu dukkan ayyukansa za su tsaya ne in banda guda uku sadaka mai gudana ko ilimin da ake amfana da shi ko da na gari da yake yi masa addu'a lalle annabi mu sallallahu alaihi wa sallam mai yawan karamci ya bayyana mana cewa mutumin da yafi kowa zama alheri a cikin maza da mata shine wanda yafi kyautatawa iyalinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa wanda yafi alheri a cikin ku shine wanda yafi zama alheri ga iyalansa lalle sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine mafi alheri ga iyalansa madalla da shi a matsayin sa na miji madalla da shi a matsayin sa na uba madalla da shi a matsayin sa na kaka duk mutumin da bai zama alheri ga iyalansa ba to dama can babu wani alheri a tare da shi godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa baki daya lalle musulunci yana bayar da dukkan kulawa wajen kiyaye tsarin iyali ta yanda za a zauna wato za a zauna a hada cikin soyayya da mutunci game da girmama juna a tsakanin su duk wanda yake bibiyar alqur'ani mai girma duk wanda yake bibiyan karantarwa alqur'ani mai girma zai ga irin yanda alqur'ani ya girmama mace ya sanya ta zama abokiyar zama ga namiji shi ya sanya a cikin alqur'ani mai girma babu kalmar zaujatu kwata-kwata ma'ana da ma'anar mata kamar da yanda alqur'ani mai girma ya dauki lafuzan da suke nuni zuwa ga daidaito ne a wajen bayyana jinsin biyu kamar inda Allah madaukakin sarki yake fadi hunna libasul lakum wa antum libasul lahun ma'ana su din sutura ne a gare ku kuma sutura ne a gare su haka ma mai girma da daukaka yana cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf ma'ana suna da haƙoƙi daidai da wajiban da suke a kansu cikin kyautatawa haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa lir rijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna ma'ana maza suna da rabo a cikin abubuwan da suka aikata haka ma mata suna da rabo a cikin abubuwan da suka aikata annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa babu shakka annabi mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu shakka lalle ya kamata mazaje wato ya ka sani cewa kana da haƙƙi akan matanka ita ma mace ta sani tana da haƙƙi akan ka lalle babu shakka rayuwar ma'aurata ta ginu akan nutsuwa da soyayyen juna da kuma kiyaye haƙoƙi da wajibi wannan shine rayuwa mai inganci shine rayuwar da zai kai zuwa ga gaci shine rayuwar da dan adam ya kamata yayi firajin sa ya kuma nema saboda ita ce rayuwar da take yardar da Allah madaukakin sarki ya Allah ubangiji ka ƙara ƙarfafa mu wurin gabatar da rayuwar iyali yadda ya kamata ka kuma kiyaye mana ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai da duniya baki daya ka ƙara tsira da aminci ga shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh